Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna ɗaurin ɓoye. Idan wannan shi ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, muna roƙon da ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tsaye yake cikin tafkeken ɗakin taro a gaban wani hamshaƙin teburi wanda yake ɗauke da aƙalla ma'aikata kimanin mutum 40. Hannunsa guda dafe yake da gaban teburin yayin da ɗaya hannun yake ta wulwulga shi cike da gwanin cewa duk da bai san yana yi ba. Da alama bayanin da yake wa ma'aikatan da suka bashi dukkan nutsuwarsu ya ɗauki zafi lokaci-lokaci yana ɗaga ɗaya hannun nasa da ke dafe da teburin yana duba agogon hannunsa wanda kaɗan ya isa ya nuna maka mutum ne mai kiyaye lokaci da kuma alfanunsa. Hiti akwai wanda yake da matsala ya ƙarashe jimlar tasa ta ƙarshe yana duban fuskokin ma'aikata sai dai kowanne ya gamsu. Girgiza kai suka dinga yi ɗaya bayan ɗaya ganin haka ya sanya shi ya soma tattara kayan shi da ke saman teburin tare da bada umarnin a rufe taro da addu'a kamar yadda yake a ƙa'idarsa. Shi ne mutum na farko da ya soma fita. Shahid ya rufe masa baya suna magana ƙasa-ƙasa a bakin hall ɗin. Ɗaya daga cikin mutanen da ke tsaye a wajen ya karɓi kayan hannunsa sannan ya bi bayansa har cikin elevator wanda bata sauke su ko ina ba sai hawan ƙarshe na kamfanin inda ofis ɗinsa yake. Muhammad ne kawai zaune cikin ofis ɗin. Ya dasa kwamfuta a gaba da alamu wani aiki yake ragewa mai muhimmanci. Hannu Muhammad ya bai wa Shahid suka gaisa cike da alamun cikakkiyar sanayya tsakaninsu. Bayan security ɗin da ke riƙe da kayan Khalifa ya ajiye ya fice yayin da Khalifa ya wuce kai tsaye bakin freezer ya ɗauki ruwa ya sha bayan ya rage set ɗin jikin shi kana ya shiga toilet. Alwala ya ɗaura sannan ya dawo cikin ofis ɗin ya tadda Shahid da Muhammad suna hira wanda fiye da rabinta abin da ya shafi kasuwancinsu ne. Ɗaya daga cikin wayoyin shi wanda ke ɗauke da lambobi dukkan mutanen da ya bai wa muhimmanci a rayuwarsa lambar su ke ciki. Kai tsaye ya nufi bakin ɗaya daga cikin windows ɗin da ke cikin ɗakin ofis ɗin wanda kai tsaye za ka iya kiransu da ƙofa saboda kaɗan ne ya rage ba su kai girman ƙofa ba. Sai dai glass ne zalla a jiki wanda hakan zai baka damar gano ainihin farfajiyar kamfanin da ke sama har ƙasa. Bugu biyu aka ɗaga wayar ya sauke ajiyar zuciya. Sallamar matan na ratsa kunnensa cikin sanyin murya kamar yadda halittar muryar shi take. Ya amsa sallama sannan ya ce Anni barka da warhaka, barkan ka dai Khalifa. Kun fito daga taron ne? Mun fito Amme sai dai a ci gaba da yi mana addu'a Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya dafa ya shiga lamuran ku ya zama jagora a gare ku ya albarkaci rayuwar ku. Cike da jin daɗi yake ta amsawa da amin. Idanun salamshi yana shafa ƙirjinsa yana jin zuciyarsa wasai. Ya jikin Anni kin sha maganin ki na rana? Na ga lokaci yayi murmushi ta sake cike da ƙaunar yaron nata. Khalifa kenan baka gajiya kamar ba awannin da suka shuɗe muka gama waya da kai ba. Jiki alhamdulillah magani kuma ina gama sha kiran ka ya shigo cikin murmushi ya amsa. Ya za ina gaji da jinki Anni? Allah ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa. Allahumma amin Khalifa. Allah yi albarka. Amin Anni sai na dawo. Allah ya tsare. Ta sake ambata cikin nuna kulawa da ƙauna ya amsa sannan ya kashe wayar na murmushi. Abubuwa da yawa na dawowa cikin kwanyarsa game da Annin tasa zai iya cewa bai ga uwa irin tashi ba kuma baya zaton za a samu. Anninsa daban ce ko cikin halittun Ubangiji da wannan zancen zucin ya ƙaraso inda su Muhammad suke. Zaune yake gaban Annin tashi cikin shigar ƙananan kaya na t-shirt da wando. Kafafun shi tankwashe gaban shi kuma flight ne wanda ke ɗauke da tuwon shinkafa da miyar water leaves da ogun wanda ta wadata da ganda busasshen kifi da kuma tsokar nama. An tsaye ke cin abincin gefe guda suna hira da Anni. Hirar da ke nuna tsantsar shakuwa da ke tsakaninsu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar wa kanka lallai akwai sabo da shakuwa mai ƙarfi tsakaninsu. Khalifa ta ambata a hankali wanda hakan ya sa ya ɗago kanshi yana duban ta sannan ya amsa. Wai sai yaushe zan daina jiran ganin zuwan surukata? Murmushi ne ya suɓuce masa. Sai ya ajiye cokalin hannunsa ya fara kai lomar da yi niyya. Cikin kulawa da ƙauna yake duban ta sannan ya ce kwanan nan Anni kar ki damu. Addu'ar ki nake bukata kawai. Ina son na kawo miki surukar da za ta kula min da ke. Surukar da za ta ɗauke ki a matsayin uwa. Surukar da za ki ji daɗin zama da ita fiye da ni yadda zan yi. Murmushi ya suɓuce mata sai da ta kaɗa kai tana duban shi. Allah ya baka mace ta gari wadda za ta zame maka majingina amma banda abin Khalifa kana tunanin akwai irin wannan saukan yanzu? Ta ƙarashe magana tana dariya ƙasa-ƙasa don har ga Allah ba ta ɗauki burinta ta cilla shi har haka ba. Kullum dai addu'ar ta Allah ya bashi wadda za ta so shi tsakani da Allah nagartacciyar mata aure. Dan marairai cewa yi kaɗan sannan ya ce Anni kin sha gaya min
ba a fidda rai da rahamar Allah. Kai ta jingina cike da gamsuwa ta ce wannan haka yake, Ubangiji ya maka zaɓi na gari. Amin, ya amsa yana ɗaukar cokalansa don ci gaba da cin abincinsa, sannan ya ce cikin sati na gaba Haidar zai dawo gida hutu. Murmushi ce kamar koyaushe. Sun kammala jarabawar kenan, sun samu hutu na wata 2. Allah ya kai mana rai. Amin ya amsa yana ɗaukar kof ɗin da ya cika da ruwa ya so sha. Da sauri take tafiya haɗe da duba agogon hannunta, karfe 9:30 na safe daidai, mintuna 30 za ta ƙara ta makar, wanda hakan daidai yake da rasa lecture ɗinta har na tsawon awa 2. Turis ta yi gabanta na ɗan dokawa, ganin Asma'u zaune dafa'an cikin falo sanye da kayan bacci, wanda hakan ke nuni ko wanka ba ta yi ba. Bari a kai ga shirin fita. Hannunta ɗaya riƙe da kof na tea tana kurɓa a hankali, ɗaya hannun kuma wayarta ce samfurin iPhone 8 tana latsawa. Jikinta sanyaye ta ƙaraso gefenta ta tsaya. Ashe biki shirya ba ta Asma'u, sai da ta shaƙi iska kafin ta amsa sai 11. Ga shigo lecture ɗin yake shiga, ta faɗa a damuwance saboda dadi yana gida. Kusan ya san lokutan fitar lecture ɗinsu ɗaya ne. Tare suka fita su kuma dawo tare. Iya sanin ta kenan. Idanu ta ɗaga ta kalle ta watsa mata wani kallo. Na ga alamar raini na son su mu shiga tsakaninmu a Aisha. Duk don saboda sharing abun hawa da muke ko, to ki shiga taitayinki. Ke kanki kin san wutsiyar rakumi ta yi nesa da ƙasa. Banda game irin na dadi da sunan zumunci, sai dai ki dinga hango ni ta cikin gilas. To ban san zuwa kai. In za ki wuce ki je ki hau abun hawa na haya ki wuce. Dama da shi kika fi dacewa kuma da shi kika saba. Tana kaiwa nan ta makala earpiece a kunnenta, da alama kira ne ya shigo mata, za ta amsa. A kasalance take takawa a harabar gidan, zuciyarta cike fal da tunani. Tana tsammanin kyautatawa na sanyawa ka so mutum ko da ba ka san shi. Sai dai ta gefen Asma'u san ba haka ba ne. Momi kuwa har yau ta kasa fahimta a wannan aji take. Bambancin rayuwar da ta baro da wannan baya wuce sauyin muhalli, sutura, ilimi da ta samu. Amma baya ga haka za ta iya kiran yanayin da sammakal a wajenta. A'a, ina zaki a kafa Aishatu ta tsinkayi muryar dadi da ke fitowa daga babban falon shi da yake ganawa da bakinsa, wanda sam ba su lura da shi ba. Saboda zurfin tunanin da ta yi, cikin hikima ta yi ƙoƙarin saisaita yanayinta, ta ƙaraso cike da girmamawa. Ina kwana dadi? Ta soma da gaishe shi, don yau duka ba su samu damar haɗuwa ba. Kasancewar wajen 10 na dare ya dawo ƙasar. Ya kuma buƙaci Momi ta taso ta, sai dai hana jin sa'ad da ta ce mata Aisha ta yi bacci. Bayan idanunta biyu a sanin littattafanta ne a gabanta take dubawa. Har lokacin da ta shiga ɗakin Asma'u ta tada ta kanta fito, dadinsu ya dawo, amma Asma'u ta yi ƙeme mata ce ta gaji. Sa gaisa gobe. Hakan Momi ta fito ta ce masa ita ma ɗin ta yi bacci. Ina za ki Aisha? Ya sake jeho mata tambaya bayan sun gama gaisa. Ba ta da wata ƙaryar da za ta masa don kare Asma'u wannan karan. Saboda haka kai tsaye ta ce makaranta. Agogon ya duba sannan ya ce na Asma'u. Ina kuma direban naku? Kanta ta duka ƙasa sannan ta ce yau akwai bambancin lokacin fitar namu ne. Kai ya jijjiga. Tun da can shi ba mutum bane mai yawan sanya ido da takura ba. Hakan ya sanya abubuwa da dama kan gudana cikin gidan, a yi musu kwaskwarima, a sauya musu salo, a bar shi haka ya karɓa ba tare da ya sani ba. Daidai sannan Usama direbansa ya turo gate ɗin gidan ya shigo, saboda ga tsammaninsa a sanin za su tafi. Hakan ya sanya dadi ya sallame ta bayan ya miƙa mata sabbin 'yan dubu guda 5 da suka yi saura a hannunsa, wanda da alama ya gama sallamar masu neman taimako ne. Waɗannan suka rage. Ta san baya kyauta a dawo masa da ita. Hakan ya sanya ta sa hannu biyu ta amsa tana jero masa godiya. Ko cikin motar tunanin karamci irin na dadi take, har abada kuma har ta mutu ba za ta taɓa manta alkhairinsa da karamcinsa gare ta ba. Ƙarar wayar Usama ta dawo da ita hayyacinta. Daga jin yadda yake amsa wayar cikin daburbujiya ta san akwai magana. Ki yi haƙuri ranke da yanzu zan ajiye ta na dawo. Na ɗauka yau ba za ki fita ba ne, ki yi haƙuri. Kalmar ya yi ta maimaitawa, sai dai hakan bayan Asma'u yi masa tatas ba. Har da alakoran zagi ta kuma katse waya. Kaga aje na Usama ka je ka ɗauko ta. Sai na karasa wani abun hawa. Yana bala'in ganin girman Aisha saboda yadda take girmama shi tamkar yayanta. Haka ya sanya ya ce bar shi kawai na karasa da ke Aisha. Ko da na ajiye ki ma na koma ɗauko ta, ba tsira zan yi ba. Kai ta gyaɗa, ka ajiye ni babu komai. Laifin ai zai ragu idan ka je mata ajiye ni
ka yi ba kamar ka kai ne ka dawo ba. Haka ya gangara gefen titi ba da son ransa ba ya ajiye ta juya ya koma ta tsaida adaidaita sahu ya karasa da ita. Idan da sabo ta jima da sabawa da halayen Asma'u ta haddace su tsaf shi yasa ba komai ke ɓata mata rai ba. To masu sauraro sai mun sake haɗuwa a kashi